Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne dai daga nan Albarka TV waɗanda suke kawo muku shirye-shirye kala-kala. Yau ga mu muna ɗauke da yadda ake gyaran jikin amarya. Yanzu daga farko za ka samu kurkur. Idan ka samu kurkur sannan za ka samu Nescafe ka zuba. Idan ka zuba Nescafe za ka samu madara nan ma a zuba. Idan aka zuba madara za a samu kwanduwar kwai, za a samu a zuba. Idan aka zuba za a ɗan gauraya shi ne. Idan aka ɗan gauraya shi za a samu ruwa a zuba ɗan kaɗan a ciki. Gashi yanzu mun haɗa ta haɗe jikinta da kwanduwar da madarar duka da Nescafe ɗin. Za a samu amarya a shafa mata, a sa mata a jikinta ta minti 30 da ita. Idan minti 30 da ita sai a goge shi a kankare shi, sai a samu dilke a jiƙa ta da ruwan zafi ita ma. Idan aka jiƙa ta da ruwan zafi za a samu a goga mata, a goge duka dattin da yake jikinta. Idan ta gama sai ta tashi ta je ta yi wanka da ruwa mai zafi. Ta zo yin wanka da ruwan za a samu madarar turare a ɗan ɗiga ta, madarar turaren mai ƙanshi wanda za ta sa jikin amarya duk inda ta gifta a ji ƙanshi a jikinta, ita za a yi amfani.